Masoyina ina ka shiga ne kwana biyu ba na jin ka ko ta waya. Wallahi kin san ina dan zuwa Dubai da American bana zama. Janar Muhammad Buhari yanzu shine shugaban kasa. To sabon kuɗin da zai buga dole sai ina gurin za a sa hannu a. And I step into the street for my paper. And they also made the power. Go the buruku my lawyer lewa. Ina zuwa. Hello la watch no sile. Na ID card din da ka dauka a can. Kai naka ne? ID card dina ne mana wanda ka dauka a can. In naka ne menene sunanka? Sunana Central Bank of Nigeria. Zai ya ci an gaya maka ne. To shekarunka nawa? Shekara na 1000 fa. An faɗan maka ne to an sa. Daga yau ka dinga sa hotonka don ba hotonka bane a jiki. Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Malam lafiya? Wallahi 1000 na ne ta bace, nayi ta neman ta tun daga can. Shine nazo ina duba a jiyunka ko Allah ya sa ta zo ta shiga. Shine 1000 ka ta faɗi ta rasa inda za ta shiga sai aljura. Ta kan kamawa ta yi tsalle, ka san iska za ta iya daukowa ya jefa maka a cikin aljihu. Allah ya yi zaɓen zo. Show the filler. Ina tambayar Murtala Park. Gaskiya wallahi malam ban san shi ba. Sani ba? Ban san shi ba. Ba area nan kake ba kenan. To anan da nake amma ban san shi ba. To shikenan ba da sai yawa. Ai nake sasarawa. Tambaya muke wai Murtala Park ko ina ne? Rufin asiri ɗaukaka rabiya ba. Assalamu alaikum. Malam. Zo. Masoya kuce da ni bada usha kuce. An samu wanda ya san wurin kenan. Yanzu nan ka gani kaga wancan yanzu nan naje na tambaye shi wancan mutumin yace mun shi ma bai san wurin ba. Ban gane me sai shine ka dawo da ni sai. Finish. Banza kawai. Aidi Saraka Kai almajiri. Na'am Shigo mana. Ya yi biki ashe da dangi muka kure. Dan malam lafiya kake kuka? Ko wani abu kika mani? Me yake faruwa? Wata alhaji tunani nake yi kafin lokacin aure na yayi mata masu kyau za su kare. Wanda abin da malam yaushe mata masu kyau za su kare, ka kwantar da hankalinka, na ma alƙawari zan ɗauki ɗawainiyar aurenka idan ta dace, kuma zan ba da gudunmuwa yadda ya kamata akan haka. Biya lafi ba wannan ba ne. To menene damuwanka? Matanka ne na gani tana da kyau. Matar ta? Shi ne na ce ka daure ka sake ta, ka aura min ita ka bani gida da mota da jari da zan kula da ita. Matar ta kuke nufi? In aura ma matar